Masu sauraro barkanmu da kasancewa tare da ku a nan tasha. Idan wannan shine zuwanka na farko sai ka daure ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗora. A yanda ka gani a title cewa Ado Gwanja ya tsere ƙasar Ghana, ga cikakkiyar firar da aka yi da shi daga ƙasar ta Ghana. Ado Isa Gwanja. Salamu alaikum. Alaikum salam rahmatullahi ta'ala barakatuh. Na yi cashewa kawai ga kowa kameraman kowa ya cashewa. To ai aikin kenan. In ba a cashe ba ai mun zauna kenan. Dole sai ana cashewa. To yanzu da war za mu soma ko kuma da cas. Ito muna iya cewa duk inda ta faɗi sha ne. Sha ne. Ita ruwa kasan ana langa, ai kasan langa. To in ana langa akwai inda ake zuwa a kama an sha, an kai labari. To mu duk inda aka je aka kama ma an kai labarin. Ado Isa Gwanja, waye Ado Isa Gwanja ne? Ado Isa Gwanja mutumin Kano ne, haifafan Kano, Najeriya. Kuma a Kano ya makarantarsa primary, a nan ya secondary, sannan a nan kuma yake kasuwancinsa kafin Allah ya kawo shi cikin wannan masana'anta ta fim da kuma waka. Daɗin daɗawa ba ni da abin da ya wuce mata tun da su ne suka karbi abin da muka zo da shi, har mazan suka zo suke rakiyar wata. Mazan ma mu rakiyar wata. Rakiyar wata ne. Wato kan kuji kula kake wata fito na kuna ta na san ka kuma ma fim din kai kana yawan fitowa wasan barkwanci da sauransu da makamantan. To na fikira ta fito kuma ta waka. To shi fim kamar idan abu ya zo yana wannan ne, kamar lokacin da na zo na fara yin fim ba fim na zo na fara ba, gaskiya kam na zo ne da zuma zan fara waka, kuma waka nake yi, ita ce ma ta karbe ni har ta ke dan taimaka min wani lokacin. So amma rashin karbuwar ta yadda ya kamata, dole idan ba uwa aka ce sai a yi uwar daki, sai na haƙura sai na karbi fim din. So bayan kuma ina cikin yin fim din ya dan rike ni ta wani guri, sai kuma waka ta zo ta karbu. Da ta karbu sai na mai da hankali na inda Allah ya nan zan ci abinci. Watan wakar kenan. Ba yanzu ka bar fim din kenan? Ba gaba ɗaya na bar fim bane, ina yin fim. Ai mutum baya raina mafarinsa. Ina yin fim dai waka na fara, amma kuma da fim ya zo ya zama shine silar sanuwar wakar ma, so ban yadda shi ba, shi ma ina yin sa lokaci bayan lokaci. Wani lokacin ne na wasu na samu dama na yi nawa. Ka yi fice a social media, sun ka je TikTok, ka je YouTube page ɗinka, kana da followers. To amma kusan kodon lokaci aka yi zancen Ado Gwanja, musamman aka zo ta waka, sai a rika alakanta ka da controversies, abubuwan da yake kana barin baya da ƙura. Kaman misali kusan sati ɗaya kenan da ka sako ɗan minti ɗaya na ainihin bidiyo na chess, ya kawo kace na ce zantuttuka ko ina ka bi maganar ake yi. Shin haka kake so ne ko dai rashin dai ba fahimce ka bane? To kasan idan mutum ya abu sai aka shiru, to ya tabbata ba a jinsa kenan. To in aka yi magana, ko da maganar za ta ja menene, ya tabbata ana jin ka kenan. Kusan mafi akasari, musamman wasu daga cikin mutanenmu suna da wannan abin. Za ga lokacin da kake yin abinka, sai ka ga wani mutum guda ɗaya ya fito ya sa wa mutane kokonto a kanka, haka kawai ba gaira ba dalili, shi a ransa ne baka masa ba, ko wani abu ne yake faruwa, oho. Sannan kuma wani za ga ya zo ya yi irin wannan abun, ya ce kaza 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 a kanka, ta yiwu shi ma suna yake so, sai ya zo kuma sai ya blackmailing ɗinka ta wani guri. Shine dalilin da ya sa ba akan komai na fiye magana ba, gaskiya, saboda yawan yin magana akan komai kai ma yana gajiyar da mutane jin maganar ka. Shine dalilin da yasa ban fiye yin magana akan abubuwa da yawa ba. So tari za a yi magana sometimes sai dai kawai in kalla in yi dariya, wani ma ban gani ba. Ni da yake ba social media ba kasafai fiye damuwa ba, ina da management, kusan su suke kula min da komai na abubuwa da yawa. Sai har aka saki wagan nan,
har aka fara challenge ta, har aka sake ta, har aka sa a TikTok. Ni aiki na kawai ina kwance an ce mun taso mu shiga studio kamar dan short video na shito. Na je na yi, da na yi su alhakin su ne su yi komai, suka je suka dora abin su da komai. Page ina ne amma kusan yana kan wayata, amma yana kan wayar su, sai in yi wata ban bude ba, sai dai su bude su yana abu. Yanzu daga yau kwana 4 zuwa yau, banda ana wannan duk wannan maganganun da ake yi, sai dai a dauko daga wayar wani a ce min gashi kaga abin da aka faɗa, kaga abin da aka ce. Ni ba ni da wani abu akan waya wanda yake ina budewa ko da yaushe ina gani, sai dai manajoji na su ce min ga kaza an yi. To waƙoƙin wani sabo suke da shi ne da yake kawo wannan kwato, don muna jin da yawa suna waka ba na jin irin wannan backlash. To waƙoƙin saƙon da suke da shi bai wuce nishaɗi ba, sannan kuma kamar magana ce. Ni waƙoƙi na magana ta fi yawa, wani abin na saƙa ma za ka ce ya aka yi haka saboda wahalar warwarewa. To amma ni kuma duk abin da na faɗa a waka na riga na san me na faɗa, na kuma san menene zai je dawo mini. Idan kuma ka tambayan zan ce maka kaza nake nufi. To baka gudun ni da zan saurari wakar mata mummunar fahimta? To ai ba za ka samu damar yi mata mummunar fahimta ba, saboda ba wata magana da na faɗa wadda take a murɗe da koya a ce tunaninka ba zai iya gano ta ba, sai dai ka ce baka gama gane fassarar magana duka ba. Yes. To bara mu mu somo da bakan damiyarka. Nan waka ce da yake ina so na san masu kallo da yawa za su yi ra'ayi da a ɗan rera mana ko da baituka 2 ne ko 3 na wannan bakan damiya. Bakan damiya, ka san bakan damiyar akwai wadda mutane. Wace ce kai bakan damiyar ka wacce ka fi so ta kwanta ma a yanzu ta fito da kai namu? Wacce ta fito da ni kujerar tsakar gida ce. To bismillah. Kujerar tsakar gida wajen zama na mata, wacce duk ta hau ta gamji take ta fi sara. Allahu ya nufa yau magani na zo, ku ɗauro batun rawarku kambu na murzo. Idan ana da ra'uwa aka so a ga cazo, ni da uba nake ado ba rigar aro ba. Ado Isa Gwanja kenan kuji kujerar gida, ɗaya daga cikin waƙoƙi da yake ta yi fice kuma kana I love this song. Ma za mu dawo kan zancen warbara a gurguje mu buɗe phone lines mu saboda mu ba ku dama ku shigo, da saboda Ado Gwanja yana da performance da zai yi yau in Allah ya da 8 p.m. World Trade Center. Tickets din suna nan na kuna sabon zango ne wajen Sha'ibu mai nama za ku samu, nima kuma overhead in ka je wajen Malam Musa mai hula. Yanzu magana nan da muke yi kun samu tickets, sannan kuma ba da lambar Abdulsalam Magaji wanda shi ma kuka kira shi ko amomo ne kun iya sayan wannan ticket. Ka ku bari a baku labari 50 cedis ne da kuma wato 100 cedis VIP, sannan akwai platinum wanda aiki wannan na musamman ne wanda za su iya siya na table wanda muke an ware kamar 2000 ne, table ne na mutum 10 wanda za a kawata shi da sa duk wani abin da ake bukata. 0559030393 Ado Isa Gwanja na cikin gida. Ku bar mu engage fast na san da yawa ba su kallo sun nemi su kawo ra'ayoyinsu ko su faɗi wani abu game da Ado Isa Gwanja. Nan bara mu duba ita ina jin jiya ne koyaushe ne na samu sauraron koda kusan 3 minutes ne na ita wakar Kachas, amma bidiyon to hikima ne su masu management ainihin social media gambo ne hikima suka yi na ɗauko kusan ƙarshen wakar inda yake zai kawo kwantobe. Halo, mun samu kola. Assalamu alaikum. Wa alaikum na kwanan ku. Da wake magana kuma daga nake kira. Yan kuru ɗaya ne daga New Town. Malama Rukaya, bismillah daga Allah gaida dana, ina mishi sanda zuwa daga Ghana. Na'am. Allah kiyaye shi wallahi ko lokacin na dan fim shi na murna sosai. Na'am. To rage mi. Na'am, Rukaya. Wallahi komi shi kaman dana, shi sa na gashi duka ina ga kaman Ghana yadda yake a rai haka dana ke yi. Shi sa na gashi duka cancin sadat ga mutumin ka Allah kiyaye. Allah bar mu shi na mishi sanda zuwa. Da Allah gro shi ko shi lafiya ni insha Allah shi na go studio zo gashi Allah kiyaye. Ki kokari ki zo iya
Trade Center. Allah gida lafiya. Kala ke. Allah kara shi dana. Rukayya. I love you. Thank you. Rukayya, ki zo ki kokari ki nemi ticket ki zo ki kawo Abdulrashid duka ku samu ganin Ado Gwanja ku yi hoto da shi da zero kan nan yadda yake 0559030393. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ba ki magana kuma daga ina ke kiran malam? Daga Najeriya ne Plateau muna zaura ga mai sunanka? Sunana Alhaji Muhammad Aminu Bello. Alhaji Muhammad Aminu, bismillah daga Plateau. Bismillah Alhaji Muhammad. Ina gaida Ado Isa Gwanja da kai ma'aikacin wannan tasha. Na'am. Ina gaishe ku da kai da Ado Isa Gwanja. Wannan tasha mai albarka. Mun gode muna ansawa. Yawwa ina ƙara Allah ƙara girma. Na'am, mun gode. Thank you. Mun gode da Alhaji Muhammadu daga Jos 0559030393. Ado Isa Gwanja in the house. Allah ya da yau za mu chess a World Trade Center. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Me sunan malamin kuma daga ina kake kira? Abubakar Shantali ina magana ne da kai daga nan jihar Plateau da ke tarayyar Najeriya. Abubakar Shantali, bismillah. Ina gaida ku baki da gaskiya ina farin ciki da yadda kuke tafiyar da al'amuranku a wannan gidan talabijin na gaskiya TV. Akalla kaga za mu san ina yan uwanmu suke saboda yau da gobe. Ba mu san yadda rayuwa za mu tsinci kanmu ba. Kaga idan muka ga wani dan Ghana ko wani abu yana faruwa da shi ba za mu so ba saboda mun san cewar dan uwanmu ne. To gaskiya ina mutaka farin ciki da wannan. Shi Ado Gwanja kuma Allah ya dawo da shi lafiya amma dan Allah ina so Ado Gwanja ya kokari ya hadu da wannan Ibron nan na Ghana. Ibro ya kamata a taimaka masa. Ibro Ghana ko? Ina muku fatan alkhairi. Yake da ka kawo suggestion mun gode Allah da sai mu yi wannan haɗin. Bi izinin ta'ala 0559030393 0559030393. Hello, assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Na'am, da ke rage sautin akwatin talabijin da zai taimaka mana matuƙa malama. Ya sunan ki kuma daga ina yake kira? Daga Bauchi, Najeriya. Me sunan malama? Zainab. Malama Zainab kin kuma dawowa. Bismillah malama Zainab. Bismillah malama Zainab. Ina murna da zuwan 0559030393 koko 02001100. Hello, assalamu alaikum. Yanzu ka samu kira daga Najeriya ka ce ya kaga gane me abin da ga bude ka. Daga Najeriya ce a ce min ya naga gana. To a yadda muka sauka ma ina cewa kai yana ce min Abuja ne fa nace Abuja kamar yana ce min Abuja muka komo nace gari ya kake wallahi ba Abuja bane wannan a airport din Abuja wannan gurin yace a to wallahi Gana ne sai kai Gana ta yi kin sosai na zama kamar mahaukaci da inda na tafi ina yawo da kamera ina video to Allah ku kore da wannan to ado bara mu dan taba a film yana fina-finai ka fito wani sa'ilin da ce a to nan da ke yawan fitowa matsayin dan dauduma a san dole da ambaci wannan to nan kuma ina wani domin kusan duwanda ya kalli fim ɗinka da ka fito a wannan siga na daudu gaskiya ya ce wannan bawan Allah to ban karasa dan taba a di wani haka mutane ne ba ja ba sai cewa dan taba to gaskiya dai kasan shi cikar acto in yana yin acting to komai aka murda shi ya murdu komai aka ce mai yayi aga zai iya shine ya kai acto kenan to kusan lokacin da muna yin fim din wani fim ana ce mai kici milli an tara yan daudin na gaske ma da yawa an yi sai abin da ake so sun kasa da an buga an raya to ko abu ya gagara sai aka ce to wai in haka ne a gwada dan fim mana tunda muna da su da yawa sai aka zo ni kuma a zuwan da suka yi ban taba yin abun ba ban taba gwadawa ba ban ma ji zan iya ba da ma na yi zama da su a lokacin ina dan ganin su suna ta abun su a tsawon kwana 7 da muka yi muna aikin yawanci sun kasa role din da ake son su dole dai aka ce to ya kamata a gwada dan fim kaza aka ce to a gwada wa kenan dan ni na ma dau mota na bar location din sai aka ce in dawo in zo a gwada time din
kasuwanci ya fi min yawa, na koma kasuwa. Sai suka ce ya na tafi kasuwa kuma an zo ana aiki, na ce to ai ba na gaba abin da zan, aka ce in dawo akwai abin da zan, sai na dawo. Da na zo sai aka ce to gwada mana wannan role din mu gani ko za ka iya, sai na yi sai ya yi kyau. To da na yi kyau sai aka ce aiko to wannan role din da ni ya dace kawai in je in ci gaba da yi. So ina cikin yi bayan an yi fim din ma an gama sai aka samu matsalar hoto, sai aka ce fim din nan za a sake shi complete, sai aka dawo za a sake. To wannan sakewar da aka zo za a yi ni kuma na goge sosai da abin, tunda na yi a can na yi gwaji na yi waye sannan kuma na zo na kalli yadda abin ya yi, sai kuma aka ce in dawo in sake, sai na dawo na sake, sai abin ya zama ya yi perfect. Shikenan daga nan har ma mutane suke ganin idan ba Daudu ba zan iya fim ba. Ni kuma ina kallon future na, ina kallon gobe, ina tunanin mutum za ka haihu za ka waye. Mutanen mu ba kowa ne yake fahimtar bakanike da rigarsa ta kanikanci ba. Ana ganin aiko da ya ga makanikanci ma dai a haka za a gan shi an jima da daddare. To sai na ce to dan na wanke mutane tantama na share musu shakka, bari na dan ajirol din nan na canza wani. Shine na aje na dauki rol din da nake yi, kusan har na ce ma ni ko da wasa ba zan kuma gwada abin da ya shafi Daudu ba, saboda abubuwan da za su iya faruwa gaba. To daga baya kuma da na zo zan canja, ana cewa ba zai canzu ba, da kuma na canza sai ya karɓi da ya fi wancan, sai ya zama kuma karakta ta kenan. Har gobe ina tunanin in dai wata karakta ma za ta fi wacce nake yi. in baiwa ce da Allah. Saboda abin akwai a jiki dama, kuma haka Allah ya yi, inda na yi yana yi. Sai dai watakila wani ya ce ya mai, wani ya ce ba zai mai ba, dama kuma baka haduwa kai wa kowa daidai. Dole sai ka zama daidan wani karkatan wani, abincin wani guba wani. Awal Sani Awal Daura ka ce sakon gaisuwa zuwa ga Oga Gwanja da kuma ni da ku ya zo daya, sai abun ku ya zo daya. Ka ji irin kuma wani lokacin ma har da sabo, kuna ganin juna kuna wasa kuna dariya, sai kuma ku ji kai ya kamata a ce mu yi abu da lokaci kaza. Kamar wani mawaki ne a can namu sunansa Hamisu Breaker, kusan da ba ma ganin juna da shi, kuma ba mu taba haduwa ba, kuma duk da wannan ina son waƙoƙin nasa yana son waƙoƙi na, amma ba mu taɓa tunanin mu yi wani abu tare ba. Har sai da zama ya zo ya haɗa, muka fahimci juna, muka saba, har yakan tashi takanas zai zo guri na. Ina jin ana yi gobe za mu taho nan ma, na fito daga gida da ni da manaja mun je mun sai abinci, wata koro mu mun fito mun je mun sai abinci, muka mai waya muka ce mun zo daidai kusa da wajejen goku, me kake so ya ce abinci, muka ce to bari mu siya mu tauma da shi, shi ma muka siya muka je muka kai masa gida, muka kai mai, mun dade muna gida karfe 1 dare muka rabu. To wannan zaman da muke yi sosai akai ya zama kullum in ya buƙaci abu kawai zai ta dau mota ne zo gidana, in zo gidana kuma da studio a gida da komai za mu zauna mi. Kusan wannan short video da ne na Chasma na fara sawa a TikTok a cikin studio na ne cikin gida. To zai zo har gida ya zo mu kwana mu aiki mu gama ya juya ya tafi. To kusan waɗannan abubuwan dole sai kuna da haduwa da mutane sosai kuke wannan. Wani lokacin kuma haduwa ɗaya za ku yi da mutum sai ka ya kamata mu yi kaza. Kamar na je ƙasar Nijar sati 2 da ya wuce, sai akwai wani mawaƙin su ana ce mai Barakina, sai muna haduwa da shi mun gaisa mun yi wasa mun yi dariya mun ci abinci tare, sai ya ce ya kamata mu yi waka, sai na ce ya kamata. To kawai muna tashi kuma da safe ya kamata mu yi wakar, kuma sai kira ya zo mini ina son je Najeriya, sai na tafi. To har yanzu ina jiran ya ce mini ya gama ya turo min wagan, ni kuma na lura ka tura mai. To abu ne ba mai wahala ba, ko ina Kano zan iya cewa mawaki zai ce ina son na yi waka da kai kaza, to shikenan ba damuwa, yi ka turo min. In ka turo min in bata mun bance dan gyara kaza ka gyara kaza, sai mu dawo, sai ka sake gyara, sai ka turo, ni kuma sai in dora maka. Ba wajen ma da arrangement dinmu kana kan flyer da kamata ka zo studio, amma saboda wasu dalilai